Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadur Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal katim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، yan uwa barkanmu da kasancewa a wannan rana mai tarin albarka a lokacin da za mu fito da salloli guda biyu insha Allah, sallar dare na 11 da na 12 insha Allah. Saboda yanayin al'amurra kada su yawa, ƙara a rinka ragewa ana haɗawa saboda yan uwa a fahimta gaba ɗaya. wa man salla lailatul hadiyata ashra min shahr ramadana, sallah na dare na 11 kenan a cikin watan ramadana, a karanta a cikin kowace raka'a fatihatul kitabi kafa ɗaya, inna anzalnahu ita kuma kafa 7. Ƙwarai da gaske haka za a karanta. Rako'i ne guda 4 in an yi su, da raka'a ta farko a fatiha kafa ɗaya sai a karanta inna anzalnahu kafa 7. idan an yi sallama sai a karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azimi kafa 70, sai ai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an gaba kuma za a karanta ya gafuru shi ma kafa 100. to insha Allah wanda ya wannan sallah Allah zai gafarta mashi zunubansa gaba daya insha Allah, da wanda ya yi saura da wanda ya yi can farko zuwa dai sadda kuma zai ƙara tara wani. Sai kuma wannan dare na 12 insha Allahu, wa man salla lailata saniyata ashara min shahr ramadana, wanda ya salla na dare na 12 a cikin watan ramadan, ashara raka'atin, ita su wannan raka'a ce guda 10 za a yi. A karanta a cikin kowace raka'a fatiha kafa 1, qul huwallahu ahadu kafa 6. Duk kowace sallah za a karanta fatiha 1 sai qul huwallahu kafa 6. sannan idan an gama karantawa to insha Allahu sai a yi lazumin ya halimu kafa 100. Lazumin ya halimu kafa 100 za a yi insha Allah. To wannan shine. Idan ita kuma wannan sallah ta 12, falalar da ke gare ta tana da falala mai girma gaskiya, kwarai da gaske insha Allah. Saboda haka yan uwa a yi kokari a aikata wannan salloli da ake turowa, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Jibril ya zo mai ya ce ya yi wasu addu'o'i kamar guda 4. Na farko dai wanda dai aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai mai salati ba, ya ce Allah ya nisanta shi daga rahama ubangiji, ya ce ya rasulullahi ka ce amin, annabi ya ce amin. Da wanda watan azumi ya kama har ya fita bai yi abin da ya nemi gafara ubangiji ba, Allah ya gafarta mai, shi ma Jibril ya ce ka ce amin, shi ma annabi ya ce amin. Ya dai faɗa abubuwa saboda ƙarancin lokacin dai, saboda akwai hidimomi, akwai karance-karance da muke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.